سورة الأحزاب مدنية وهي 73 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تدع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. أدعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. بكوي وانده يداتي ده 30 ديدي غا وطن هدو ميلادية دبو بيو ده شاء الشدع غامو وانم ببما صلى الله عليه وسلم نجوم آنا بولاري na wannan kungiya ta jama'ati zalatul bid'a wa iqamati sunna. To kamar yadda na gaya muku dazu wannan bawan Allah a dan uwa kuma uba ga wasu yaya ga wasu kani ga wasu da ga wasu iyaye mata da suka haɗu a wannan waje shine national secretary na ƙasa Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe wanda ya ga wato shugabanni suka ga ya dace aka shirya kuma yace lalle yana so ya gaisa da ku domin tunatar da ku wannan addini na musulunci abinda muka dade ba mu yi ba matan yan wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamati sunna domin ya fadakar domin kuna jin wa'azin sukan sare ba sai an yi bayani kullum. To amma a zauna gashi a gaban ku ga ku yana yi kuna kallo ko wannan yafi shiga jiki fiye da yanda za ku ji a kasar. Saboda haka muna fata ku saurara ku natsu ku ji irin sako da malam da ya isar muku kamar yadda shauran malama suka fara share fili. To shi babban baƙonmu ya riga ya iso wannan fili kuma zai ci gaba da abin da ya haɗa mu a wannan guri insha Allahu. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe national secretary mai gayya mai aiki akramakallahu. Assalamu alaikum. Alarma Malam Yusuf ɗaya daga cikin alamomin wanda ya ciyo gasar karatun Qur'ani a ƙasa gaba ɗaya ya ci na biyu a duniya a Saudiya da su ɗai zauna a gefe mana shi ne Malam Yusuf Muhammadu Sheikh Kabadar mashhuran majoran tun alamu ne ko ga shi alamu fadal ya Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم
أشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أيها الإخوة الكرام البررة أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا ميفارا وانا جدد قرياغا ألا مدوك كنسركي wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna masallaci na kungiyar izala dake wannan anguwa ta Bolare a cikin wannan gari na Gombe ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci lecture ta musamman da aka shirya saboda ƴan uwa da iyaye mata jiya da daddare an yi wa'azi na maza yau kuma shugabanni suka ga dacewar a tara mata a wannan masallaci suma a tunatar da su wasu mas'aloli waɗanda suka shafi rayuwarsu a addinin musulunci ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka kuma nazo na samu Malam Abubakar Muallim yana gabatar da darasi a wannan wuri wannan malami muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi kuma kaman yadda malam Salisu Tafawalewa ya ambata shi ma daya daga cikin alawar mumin mu kuma zakaru na karatun alqur'ani mai girma a duniya shi Alarama Yusuf shi ma ya samu halarta wannan wuri Alarama Yusuf Alarama ne da muke alfahari da shi ba Gombe ba a Najeriya gaba daya
yaro ne da gari amma abokin tafiyar manya. Masabaka ta karatun alqur'ani mai girma da aka yi a ran Najeriya, duk Najeriya aka hadu shi yazo na daya kuma a rukuni na farko. Rukunin hadda izo wato alqur'ani mai girma izo 60 na tafsiri. Kuma aka tafi can Makka ƙasa mai tsarki, duniya gaba ɗaya ta taru aka kara. Da aka buga a duniya gaba ɗaya shi yazo na biyu. Ya fafata ko bai fafata ba? Duk Larabawa wannan ya ba su takardar sallama suka koma gida. Wannan abu ne da ya kamata dukkan musulmi mai kishin addinin musulunci ya farin ciki da shi. Allah ta'ala ya samu dace. Duk da ba doguwar lacca za mu gabatar ba, maluma da masu riga sun gabatar da wa'azi. Amma duk da haka darasin mu na yau yana da take. Taken darasin mu na yau shine duniya juyi juyi. Allahu akbar. Wai kwado ne ya fada cikin ruwan zafi. Kwado ya saba fadawa cikin ruwan sanyi, bundo-bundo ya fara lafiya ko? To da zazzai ya hauka sa sai ya fada cikin ruwan zafi. Da ya ji a jikinsa sai ya ce duniya juyi juyi. To muna fata Allah ya sa ta juyo mana da alkhairi. Me nake nufi da wannan magana? Duniyar gaba ɗaya ta samu kanta a rushe wa tattalin arziki. Wahala da talauci da ake tabawa a Najeriya ba a Najeriya kada ake tabawa ba. Tattalin arziki na duniya ne gaba ɗaya rushe. Domin mafi yawa duniya tattalin arzikin ƙarfinsa an gina shi akan man fetur. Man fetur kuma Allah madaukin sarki cikin ikonsa ya kada darajarsa a kasuwanni na duniya. Abinda an taba sai da shi har ya kai ga kowace ganga ɗaya ta mai ta kai wajen dala Amurka dala 142. Amma da ya tunzuro sai da ya koma ganga ta mai ta koma dala 28. To kun ga idan da wannan aka dogara wajen samun kuɗi za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba? Za a samu matsala. Sannan dala 28 ɗin da za a sai da shi sai an kashe kusan kamar dala 20 kafin a tono shi. To idan ka kashe dala 20 ka tono ka sai dala 28 ribar nawa ka samu? Kenan dala 8 shi ne abin da ya shigo hannu. Wannan ya jawo ƙasashe a duniya duka waɗanda suka dogara da man fetur a wajen tattalin arziki, wanda Najeriya tana ciki, wannan ya jawo tattalin arzikin ta ya shiga halin kakanikaye. Idan kuma tattalin arzikin gwamnati ya samu matsala, to ɗaiɗaiku a cikin ƙasa su ma kowa sai ya ji a jikin shi. Saboda haka tattalin arzikin masu gida shi ma sai da ya tabu. Domin abubuwa za su ƙara tsada, su ƙara wahala. Abin da kike siya naira 50 a ce sai kin siya naira 70. Man fetur ɗin ya zama matsala. Abubuwa da dama na rayuwa sun tsaya. Mai gida inda zai je ɗan yin buge-buge ya samo da sauƙi, yanzu ba da sauƙi ake samu ba. To duk lokacin da kuma tattalin arzikin masu gida ya tabu, waɗanda suka fi kowa shan wahala su ne mata. Me yasa suka fi shan wahala? Saboda su suna zaune a gida suna jira ne mai gidan in ya samo a zo a ɗan san musu, ko ba haka ake yi ba? Ta masu bara Allah ya ba ku mu samu. To su ma ta haka suke a cikin gida. Allah ya ba masu gida su kuma sai su samu, to mai gidan bai samu ba. Kun ga ita mai tsammanin waran buka an samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. To kenan akwai buƙatan dole mata sai an faɗakar da su, su gane halin da ake ciki. Kada su bari wannan girgiza ta tattalin arziki da duniya ta samu ya zama ya jawo rikici tsakaninsu da mai gida. Ta gagara gane cewa mai gida ya kamata a tausaya mashi. Ta gagara gane cewa mai gida ya kamata a yi la'akari da halin da yake ciki. A shiga matsi na rayuwa ba baƙon abu bane a cikin addinin musulunci. Dama Allah madaukin sarki ya ce in ya ga dama ya jarraba mu da wadata, in ya ga dama ya jarraba mu da me? Ya jarraba mu da talauci. Duka menene? Duka jarrabawa ce daga wajen Allah madaukin sarki. Sai dai su mutane ne ba su cika ganewa ba.
sai talaucin yazo su gagara gane jarabawa ne, sai wadatar ta zo su gagara gane cewa jarabawa ce. Kamar yadda Allah madaukin sarki yace fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu, insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma sai ga yadda dabi'a ta dan adam take. Allah ya ce fa ammal insan, amma shi mutum a bisa dabi'a sa, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijin shi ya jarraba shi, wace irin jarrabawa? Fa akramahu, ya girmama shi, ya zama cewa mana local government ko dan majalisa ko sanata ko gwamna ko wani famanan sakatare ko chairman na wani board ko parastatal, ya samu wata daukaka wani girma na duniya, shine fa akramahu wa na'amahu, Allah ya ni'imta shi, aka turo masa kudin Najeriya, naira Najeriya nan ya murkushe kanta bai da matsala. To maimakon ya gane cewa jarabawa ce daga wajen Allah, fa yaqulu, sai kaje na cewa rabbi akraman, ubangiji na ya girmama ni, ai mu ne manya a cikin gari, yanzu muke damawa, yanzu lokacin mu ne. Ba zai iya tsayawa yayi tunani ya gane cewa fa jarabawa ce Allah madaukin sarki ya mashi, ya ga ya ci wannan jarabawa ko bai samu daman cin wannan jarabawa ba. Sai Allah ya ce wa amma idza mabtalahu, amma dai shi wannan dan adam din idan ubangijin sa ya jarraba shi, fa qadara alaihi rizqahu, Allah ya kuntata masa abincin shi, ya kuntata masa arzikin shi, ya zama dan hannu baka hannu ƙwarya. To fa yaqulu rabbi ahanan, maimakon ya gane jarabawa ce daga wajen Allah, sai ma ya kama fushi da Allah, ya ringa cewa rabbi ahanan, ubangiji na ya wulakanta ni, wato Allah baya yi da shi a gwamnatinsa. Wato dabi'ar dan adam ne idan bai san addini ba, idan imani da ilimi ba su gyara shi ba, ba su yi wa kwakwalwarsa saiti ba, a daidai lokacin da ya shiga jarabawa ta rashin wadata, maimakon ya koma zuwa ga Allah, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ma ya rinka fushi da Allah, sai rinka ganin kaman Allah bai san shi ne, sai rinka ganin kaman Allah bai yi da shi ne. Akwai wanda da talauci ya matsa masa lamba ya fusata, yace shi billahi allazi, da ya san inda kafan nan yake na malaika Israfilu, da ya dauko kafan ya hura duk duniya ta tashi kowa ya huda. Aljahalu aibun. To in aka hura kafan duniya ta tashi, sai me? Sai ka wuce aljanna? Ya san inda zai je, an warware matsalar? Yau ba warware matsalar ba. Kenan abinda ake bukata, yayin da mutum ya samu kansa cikin irin wannan jarabawa, ya gane cewa jarabawa ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Abinda ake bukata ki fahimta shine, zaman ki a gidan miji ba wai yayin da kika samu duniya shi yake nuna zaman gidan miji yayi kyau ba, ba yayin da kika samu duniya shi yake nuna ki yi sa'a daki, ki yi sa'a miji ba. Ya gina miki ka tafaran gida, ga tiles, ga tarazo, ga marbles, ga interlocking, ga leather chairs, ga split air conditioning, ga water heater, ga masu kunna wutar lantarki da kashewa, da yan bayin fulawa, da yan girki, da wanke-wanke. A lokacin ne zaki rinka daga Allah ka fada, ana hajiya kina na'am, kina ganin cewa duniya ta yi daidai yanzu, kin yi sa'a miji, ba da wannan ake ganin sa'a miji ba. Da wannan ake gane sa'a miji, kenan da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basu sa'a miji ba, domin duniya suka samu a dakin miji su ko addini suka samu. Idan kika yi sa'a, ya zama mijin ki hanyar da yake samu miki abinci ki hanya ce ta halal, ba kudin talakawa yake satuwa yana kawo miki ba, ba baba kere an handamization yake yi ba, ba wani dan ciwa-ciwa bane, ba riba yake ci ba, yana samo miki abinci ta hanyar halal, tsabtacciyar hanya, guminsa yake zuwa ya je ya samo ya kawo miki. Ki gode wa Allah madaukin sarki dan abin da ya kawo, karbe hannu biyu ki yi addu'a Allah madaukin sarki ya sa albarka a ciki, domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da yake cikin tsananin rayuwa a gidansa, me za a ci aiki,
akwana ba a ci abinci ba abinda Allah yake fada masa a lokacin shine wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa Allah madaukin sarki yace wa amur ahlaka bis salat ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka umurci iyalanka da sallah a kada matsalar rayuwa ta dauki hankalinka daga asalin addini gida da kyar ake samu abinci an fara yin 101 an ci da rana da safe da rana ba a samu yin abincin ba sai da yaushe sai da daddare ko mata yi zafi sosai an fara 001 to a daidai wannan lokaci kada ki bari damuwar matsalolin gidan ya zama ta shagaltar da ke daga addini ba abin da za a ci a gidan wannan jarabawa ce Allah ya kawo yi kokari ki ga kina yin sallar asuba akan lokaci yi kokari ki ga kina yin sallar azhar akan lokaci yi kokari ki ga kina yin sallar la'asar akan lokaci magriba akan lokaci isha akan lokaci yi kokari ki ga ƴaƴanki suna sallah akan lokaci da an kira sallah ko me suke yi ta ka musu burki matsalan ba ki ga sun yi alwala tura su masallaci su je ai sallar jami'i tare da su yi iya kokarin ki ga matsi da talauci da aka shiga cikin gida bai kawo wa sallah matsala ba shi yasa Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha sannan ka cije ka jajirce akan tsaida sallah domin sallah da kake gane ta nan gurin sai an cije an jajirce ake iya tsaida ita to ke mama wata kila matsala ake ciki ba zaka iya samu wai tana kallon wasan kwaikwayo ne wai ba za ta iya zuwa ta je ta yi sallah ba domin tana kallon arewa 24 ga wasan kwaikwayo an fara idan ta tafi za a yanke bata san ina za a kwashe ba to da ba a kwashe da ita ba bare ta jira sai an gama sallah wai mai dama dama wai tace take jira wai sai an tafi talla wai idan an tafi talla to lokacin ne za ta danna da gudu wal fawru da gaggawata fararrun farilla ne ta aika da alwala sai kuma ta dawo ta zauna tana haki tana an dawo har aba dawo ba Allah ya taimake ni wanda te muku Allah ya miki you are not serious shere ya murku shaka ki kina magana Allah ya taimake ki to kuma sai ta zauna sai an gama wannan episode din an kuma sake tafiya talla to sai ta danna da gudu sai ta je ta aika wato sallar ta aika ta kotan kurciya ta samu dai ta kai tana yin sallama kuma ta sake dawowa ta zauna tace me ake ciki ana yanzu aka dawo da Allah ke ya aka yi ba ruwanta da karatun alqurani mai girma alarabobi ba bata san su ba dan gombe ya je duniya gaba daya ce wa masabaka ta karatun alqurani mai girma bata sani ba amma idan kace ta kirga maka ƴan wasan kwaikwayon da ke karo da Kaduna duk za ta lissafo su haka ne wayannan fitsararrun ƴan mata duk za ta yi kirgo su ko ba za ta yi kirgo su ba za ta yi kirgo su ba na ce dukkan su fitsararru bane a kowace jinsi ana iya samun mutanen kirki amma dai abinda nake magana su ne wayanda ya kamata a ce kin sani kin lissafa ko makarantar alqur'ani mai girma da Allah ya azurta ki da su a duniya yanzu zaki je dakin ta ka samu babu Abdul Basit kasan din sa na karatun Qur'ani ba na Manshawi ba na Kusari ba na Sudais ba na Shuraib ba na Mahir Muaiqili ba na Awal Al-Juhani ba na Mashari Ibn Rashid Al-Afasi ba na Abdul Khalik Ali ba Ahmad Suleiman ba Nasir Gwandu ba Usman Birnin Kebbi ba Abubakar Adam ba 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 daga ruwa mai malale sai dan wake a silba wai wata ana waka wasan kwaikwayo har kuka take saboda tsabar imani wai ana waka wai tana kuka tana share hawaye ana ta sanna lafiya sai wallahi Ibrahim ne yake ban tausayi a kan dinna yarinyar nan da tana san shi amma aka hana shi an karanta Qur'ani mai girma ba ta kuka ba wa ba tana kuka wai Ibrahim yarinyar na san shi a wasan kwaikwayo an hana shi wai bisa wannan ne take kuka wasan kwaikwayo aka ce ba
akwai wanda ya samu matar sa tana kuka, wai menene, wai Salisu zai je Adamawa, a to tafi mana sai ba Adamawa ba, daga Adamawa ya wuce Bordo ya tafi Sambisa sai me, wai Salisu zai je Adamawa. Kawai ta zauna, ƴaƴanta ba karatun Qur'ani, ita ba karatun Qur'ani, rabon da ta zauna ta yi wa Annabi salati ta manna, ta manta. Subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ana so ka yi sau 100 da safe, rabon da ta yi ta manta. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ana so ta yi 100 da safe, rabon da ta yi ta ma manta ba ta yi tunawa, amma za ta iya zaunawa ta kura wa kasar din wasan kwaikwayo ido, ko kyaftawa ba ta yi. In yara sun yi motsi ta dima ma yaro dundu, ta ce haka kuke, sai mutum ya maida hankali. Shi yasa duk waƙoƙin wasan kwaikwayo ƴaƴanta sun haddace, saboda shi take kallo, shi take yi. Ana dan wake a silba, yaya zan ci shi? To kar Allah ya saki ci mana. Ni ina jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da dai daya. To da kika ci da dan ɗaya sai aka yi kaka. Yanzu wannan gaya min, me kika karu da shi a duniya ko a lahira? Idan kai yayi zafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, Allah yace masa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, sai Allah yace wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka nawa ka zo mana da shi lahira ba, inji Allah. Idan kiyama ta tsaya, Allah yace ba za mu tambaye ka ba, ya rasulullah, nawa ka kawo mana? Ba za mu tambaye ka kudi ba, a ba za mu ce ka kawo mana buhun shinkafa ko na masara ba, a ba za mu ce ka kawo mana wani abu na duniya ba, a balma nahnu narzuquk, mu ne masu azurta kai, inji Allah madaukakin sarki, mu ne masu ciyar da kai, inji Allah madaukakin sarki. Wal aqibatu littaqwa, karshen kwarai kuma tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah shi yake sa a same shi. Ashe yayin da aka shiga wani matsi na rayuwa, abinda ake bukata ke a same ki da attaqwa, domin ki samu al'aqiba. Ana bukata a same ki da tsoron Allah, ana bukata a same ki da kiyaye dokokin Allah, ana so a same ki da komawa zuwa ga Ubangiji. Abinda ake bukata a same ki kenan. Kuma a wannan ranar ki turbi da fuska, kina ainihin wato bata rai, kina cika, kina batsewa, to yaushe zaki sa wannan rigar ki je gidan biki da ita? A'a, ran da ya gagara sai a miki zanin anko, ranar za a fara bala'i da shi. Idan kami ya shigo cikin gida, wasu zabi a yanke suka riga shi shigowa, ranar za a masa haba-haba da murna. Ran da ba zabuwa sai kafi zabuwa, ranar a yi bala'i tare da shi. A'a, idan kika yi wannan baki adalci ba. Abinda ake bukata daidai irin wannan lokacin da ya kansa ya zafi, ake buge-bugen rayuwa, ke kuma a samu biyayyarki a cikin gidan miji ta karu, a samu tausayinsa a zuciyarki ya karu, yadda matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, tace an taba jinjirin wata ya kama ya kare, wani jinjirin ya kara kamawa ya kare, wani jinjiri ya kama, jira-jiran wata guda uku a cikin watanni guda biyu. Tace ba a dora tukunya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wata biyu a jere, kwana 60 ko 60 ba biyu, ba a dora tukunya gidan manzon Allah ba, an dora abici. Dan labarin tambaye ku, a taron ku nan gaba ne, wace ce aka taba yin wata biyu ba a girki a gidansu ba? Dala akwai ta daga hannu, wace a wata biyu an yi girki a gidansu? Tace Allahu akbar. A to kenan duka an yi girki a gida, to ya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata biyu ba a yi abinci ba, amma matan ba su yaji ba, ba ma yaji ba, ko citta ba su daka ba, biyayya su ba ta yanke ba, ana zaune lafiya. Da ke da su wa ya fi daraja? Ke da Ummu Salma wa ya fi daraja? Ke da Ummu Habiba wa ya fi daraja? Ke da Sauda bintu Zam'a wa ya fi daraja? Ke da Aisha radiyallahu anha, as-siddiqa bintu siddiqa al-mubarra'atu minas sama,
ita ce siddiqa yar siddiqi as-siddiqa bintu siddiq al-mubarra'atu min as-sama ke da ita wafi daraja wace aka saukar da aya saboda ita wace tana kwance da manzon Allah cikin mayafi daya jibrilu zai kawo qur'ani mai girma ke dakin ki sai dai a sauke shi fa ne ko za a sauke qur'ani za a sauko da aya yawan alarama ne da wata gila yi tilawa daga bakar zuwa nasi amma dakin aka saukar da aya ko sai bayan da aka saukar amma ta dan huce ta yi sanyi sai tukuna ne zo ya karanta ita za a kawo qur'anin da dumi-dumin sa tana kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi zai tashi da daddare yana nafila idan zai yi sujada tana kwance a gaban sa sai ya zunguri kafa ta langwashe kafa kafin ya samu inda zai yi sujada amma wata biyu ba ya binci a gidanta ba ke da juwairiya eh bintu sayyidi bari musmalik ubanta sarki ne kasaitaccen sarki juwairiya ke da ita wafi daraja wafi daraja ke da safiya wace manzon Allah yake ce mata waye biki daraja babanki annabi babbanki annabi mijinki annabi akwai mata dake da wannan darajar saboda ita tana cikin tsatson annabi Musa alaihi salam annabi Musa matsayin babanta yake annabi Harun yayan annabi Musa ne matsayin babbanta yake waye mai gidanta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma a wannan gidan akai wata biyu ba dora tukunya ba Aisha radiyallahu anha tace akwai ran da an kwana ba a ci ba an yi ni ba a ci ba washe gari da safi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo yace akwai abinda za a taba zan samu wani abu tace ya rasulullahi ba komi a gidan nan manzon Allah ya koma masallaci ya zauna yana ta zikiri can ya sake dawowa yace akwai wani abinci a gidan nan tace babu ya kara komawa masallaci shugaban halitta Allah gaba daya da zai roki Allah dutsen Abu Kubaisin a maida shi zinari Allah zai maida shi zinari amma yana irin wannan rayuwar saboda mu al'ummar sa idan Allah ya jarrabe mu da talauci mu yi hakuri mu gane mai gidan namu gaba daya irin wannan rayuwar ya sake komawa masallaci Aisha radiyallahu anha tace sai ga Sayyidina Usman ya fado gidan Sayyidina Usman da yazo ya kalli gidan da kyau sai gane akwai matsala yace ya kewa ta uwar mu'mine wani hali gidan nan yake ciki Aisha bata yi gaya masa ba ta san surukin su ne ko mai arziki ne amma tana ganin ta tona asiri gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda tace masa alhamdulillah muna cikin godiyar Allah bata yi fada ba kaddara ke ci kawai ranar da ka ji bayani zauna ka ji baba matsalar yau bata bara ma sai an karanto mashi amma bata gaya mashi sai da Sayyida Usman yace na hada ki da girman Allah ki gaya min halin da gidan da yake ci tace ka hada ni da wanda nake ganin girman sa wanda in an hada ni da shi ban iya tsallakewa annabin ma bai sa komai a bakin shi bai na masallaci Sayyida Usman nan take kama hanya ya koma gida yana sauri malamai suka ce yana rige-rige da iska yana isa nan take fara ɗebo abinci na gaugawa dabino inabi soyayyen nama haisa waye ya tattaro ya kawo yace ga wannan ku fara kamin in dawo raquma yawo wallaftun abinci raquma da aka zo aka juye abinci a gidan manzon Allah inda zaka shiga gidan ma'aiki ne manzon Allah ya sake jurewa lebo zai tambaya akwai abinci sai ga gidan ba koyi na abinci ne an sauki ya tambaya Aisha radiyallahu anha wannan daga ina dace Sayyidina Usman labari yaji tace a zuwa ya tambaye ni naki na gaya mashi yace ya hada ni da girman Allah to ya rasulullah ka san hada ni da girman Allah ban yi tsallakewa shi yasa na gaya mashi halin da ake ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai koma masallaci ya daga hannu ya addu'a sahabbai da ke kusa sun ji addu'a da manzon Allah yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya Allah ga Usman ni dai na yarda da shi ya Allah kai ma ka yarda da shi Sayyidina Usman radiyallahu anhu gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Sayyidina Ali yana bada labari yace mun taba kwana ba yi abinci ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da safe babu abin da za a karya rana ta daga ta take yunwa ta matsa min lamba daga ba zan iya zama ba ni bari in tafi ne mai wani abu ya tashi zai fita ya nemi rigar da zai saka ya samu tutufa mishi a shifin sun mutu ya manta wata algarara algarara ya saka ya daure da tanka ta dabino ya samu ishara sannan ya fita yana zagayawa ya bi ta gonar wani bayhude ya leka bayhude ya gaishe yace kai yaro zo yace ya daga idanunka sun yi kanana kanana yace ban ci abinci bane aikin kwadago nake nema ba sadaka ko kyauta ba bayhude yace ba matsala ga rijiya nan ga guga wani aikin kwadago na zalunci rijiya mai zurfi irin ta sahara katuwar guga wace sai an yi taron dangi za a ja yace ga tannan ci gaba da jawo ruwa kana mun bayi duk guga da yanka jawo zan baka da bino kwara ɗaya shine ladanka haka sayyidina Ali ya zauna a jawo guga a juye a bashi da bino kwara ɗaya da haka ya tare ɗan dabi nan da ya ce sha ruwa ya dawo gida ya samu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummuhatul mu'minin har zuwa lokacin ba su samu abin da za su sa bakin su ba akwai wacce ta yi magana babu wacce ta yi magana a cikin su akwai wacce ta yi yaji babu akwai wacce ta kai karan annabi gidansu babu Allah ya kawo jarabawa kuma a shirye suke su karbi wannan jarabawar toke da wani dalili ne idan an shiga matsi na tattalin arziki a cikin gida ba za ki iya tausaya wa mai gida bisa halin da mai gida ya samu kansa a ciki ba Fatima yar waye yar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidatu nisa'il janna ita ce shugabar matan aljanna gaba ɗayan su injiwa inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga ina aka samu labarin daga bakin Aisha radiyallahu anha as-siddiqa daga bakin da aka samu labarin tace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance rashin lafiyarsa wacce Allah ya karbe shi a wannan rashin lafiya tace sai ga Fatima radiyallahu anha tazo za ta duba jikin babanta Aisha radiyallahu anha tace abun ban sha'awa mishiyatu haka mishiyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam Fatima idan tana tafiya sai ka dauka manzon Allah da yake tafiya tafiyar ta exactly idan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inji Aisha radiyallahu anha dan labarin tambaye ku idan Aisha gaba take da Fatima za ta fadi wannan maganar za ta ce tafiyar ta kaman tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa wannan maganar saboda kaunarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaunarta da irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe in shi a sakarkaru ne da suka dauka gaba ce tsakanin matan manzon Allah da yayansa da Fatima ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rada mata magana a kunne Aisha radiyallahu anha tace ina kallon su sai naga ta fashe da kuka amma ban san abin da annabi ya gaya mata ba tana tsakiyar kuka sai manzon Allah ya kara rada mata wata magana a kunne tace tana cikin kukan yana fada mata wannan magana tace sai naga kuma ta kece da dariya tace ban taba ganin dariya kusa da kuka kamar ranar ba ana kuka nan take a koma dariya tace ban taba gani kamar ranar ba bayan ta taso Aisha radiyallahu anha ta tambayi Fatima tace naga manzon Allah ya rada miki magana kin fashe da kuka da ya kara rada miki wata kuma kika tunzure da dariya me ya gaya miki tace sirrin babana ne bazan gaya wa kowa ba Aisha radiyallahu anha tace da kyale ta sai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nace to yanzu manzon Allah Allah ya masa rasuwa gaya mani me ya gaya miki tace to yanzu zan iya gaya miki da ya mun rada ta farko abin da ya gaya mun shine mala'ika Jibril a kowane watan azumi yakan zo yayi wa annabi bita qur'ani mai girma sau daya annabi ya ce amma a wannan shekarar mala'ika ya mun bita sau biyu ta qur'ani mai girma alama ce ta Allah zai karbi rayuwata zan bar duniya tace jin mutuwar mahaifina yasa na fashe da kuka ina cikin kuka sai ya sake rada mun wata magana yace ba za ki yi farin ciki ba ke ce shugabar matan aljanna ranar tashin alkiyama tace jin zan zama shugabar matan aljanna ranar tashin alkiyama yasa na fashe da dariya
wanda magana duk duniya babu wanda ya ji ta sai Aisha radiyallahu anha. Aisha ita ta ga yawa duniya matsayin Fatima, cewa Fatima ita ce shugabar matar aljanna a ranar tashin alkiyama. Shin Aisha kaunar Fatima take ko gaba take da Fatima? Wannan baiwar Allah mai daraja irin wannan Fatima ayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gidanta akan kwana a yini ba ci abinci ba, ga yara kanana suna kuka saboda yunwa. Takan yi aikin gida har hannunta yana yin kanta, yana kumbura, yana dura ruwa, yana fashewa, saboda ita ke nika abinda za a ci sannan a girka. Nikawa ba injin nika ake kawo ba, injin nika da dutsin nika za ta nika alkama, sannan ta yi kullu, ta yi waina, ta yi wa ƴaƴanta da mai gidanta abinci. Da wahala ta yi wahala, ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu kuyangi, kuma kuyangin nan rabar da su za a yi. Ta ga matsayinta na yar annabi, ai ita ma tana da ƴanci ta je ta tambaya bata, ta je ta samu, ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta samu manzon Allah ba nan ya fita, ta fada wa matan manzon Allah ga abin da ke tafe da ita. Ta dawo suka ce annabi ya zo za mu masa bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo, mata suka ce ya rasulullah, Fatima ta zo mata same ka ba, abinda take so cikin kuyangin nan da ka samu ka taimaka mata da guda ɗaya ta rinka taya ta aiki. Ya rasulullah baka ga hannunta ba, duk ya kumbura ya faffashe saboda wahala. Ya rasulullah ka tausaya mata, yar kace a bata kuyanga guda ɗaya da za ta taya ta aiki. Ya rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to naji. Yana tashi daga wurin bai burki ba sai gidan sayyidina Ali. Ya shiga ya samu sayyidina Ali da Fatima har sun kwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su tashi ya ce a ku ci gaba da kwanciyar ku, kar ku tashi. Ya shigo cikin ɗakin ya zauna tsakanin su, ga sayyidina Ali a zaune, ga Fatima a kwance nan, ga Fatima a kwance, annabi ya zauna tsakiyar su. Suka ce muna jin sanyin kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce na ji kin zo kina nema in taimaka miki da kuyanga da za ta taya ki aiki, to in baki abin da yafi kuyanga alheri mana. Nan take suka fara suka ce ya rasulullah ka bamu. Manzo Allah ya ce to idan za ku kwanta ku yi bacci, ku yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ku cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk sanda za ku yi bacci ku yi wannan, wannan yafi alkhairi a gare ku akan da baku kuyanga. Ke yi hakuri ki ta aikin gidan mijinki, kai kuma Allah ya buɗa maka aita fafatawa. Annabi ya tashi ya tafi bar su. Yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nika ke ko singilete miji kika wanke gojan labiyarsa, sai ki kwana uku kina magana. Dan abu ya faru tace irin dai abin da nake a gidan nan ba a gani, yanzu ko gajeren wannan ka da singiletin ka da nake wankewa. Da kika wanke kin kyauta, da kika wanke kin yi abu mai kyau, amma kuma ya kamata ki masa gori, bai kamata ki masa gori. Talakawa ba matsala bane. Yadda ake samun mutane masu alheri cikin masu kuɗi da masu mulki, a talakawa ma ana samun mutane masu alheri. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talakawa su suka fi yawa a gidan aljanna. Kuma Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai hakuri ka zauna da talakawa, ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum ya yi gangara. Wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu. Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallashi zuciyarka, hakuran da hakurtar da kanka, ka zauna tare da wayannan talakawa. Alladhina yad'una rabbuhum bil ghadati wal ashi, wadanda suke kiran ubangijinsu, suke bauta wa ubangijinsu, suke ambatan ubangijinsu safiya da maraice, inji Allah madaukakin sarki. Wayannan talakawa masu kokarin zikiri da safe, masu kokarin zikiri da yamma, masu halartar sallar asuba a jami'i,
masu halatta sallar azhar da al'asr da magriba da isha a jami ya rasulullah hakurtar da kanka ka zauna tare da su ke da mijin kina cikin talauci dan me ba za ki hakurtar da kanki ki zauna da shi ba idan za a cewa annabi wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi mai gida na da kokarin biyayya ga Allah mai gida na da kokarin karantar da ke addini mai gida na da kokarin fahimtar da ke addini jami'i baya wuce shi ga ambatan Allah ga azkar da safe ga azkar na maraice kudin Najeriya ne Allah bai bashi kudi ba dan me ke ba za ki hakuri ki kalli sauran darajojin da Allah ya bashi ba ke dan me ba za ki wannan ba ba dan matsalar take ba ma sai idan ita ce mai dan dama dama tana taimakawa a ce fa dai in yi wani abu sai kai saurara ka ji to yanzu kai har mai gida ne da zan bar maka gidan za ka iya rike shi ne kudin makarantar yaran nan wa yake biya bai faruwa ko sai yanzu mata ba abin da suke so kamar Allah ya buɗa mata ta sai fegi ta gina ɗan dakuna kuna gidan haya ta ce ku koma wurin yanzu a cikin gidanta kake kashi ga uku randa ka bata haushi sai ka tafi wazi ka dawo ka samu ta kulle kofar gida sai dai ka hauro ta katanga in ka ce haka ta ce menene a ba abun ba maki bane Allah ya baki wadata fiye da miji kuma abu ne mai kyau ki taimaka mashi idan kika masa sadaka ma lada zaki samu me zaki samu lada zaki samu amma daga ran da kika masa gori kin rushe ladar ki gaba daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin mata wa'azi akan su rinka yin sadaka Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara mata yadda tana da kudi da za ta yi sadaka da su sai ta ce wa mijinta Abdullahi dan Mas'ud annabi ya ce mai sadaka kai ma talaka ne ka je ka tambayo annabi mana ka masa fatawa idan ya amince maimako in ba wani sadakar kai a matsayin ka namiji na an baka Abdullahi dan Mas'ud ya ce shawara ki dan tana da kyau ce amma ina jin ku ya ba zan izuwa in samu annabi ce ya halatta mata ta ban sadaka amma ke na baki dama je da kanki ki tambayo annabi yanzu Zainab ta tashi ta kama hanya sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta tambayo shi me za ta tambaye shi ya halatta ta ba mijin ta sadaka da taje sai ta samu manzon Allah tare da jama'a saboda kunya irin ta mace wacce ta san sunna wajen manzon Allah ba sai ta koma daga gefe ta rakube ta tsaya tana nan sai ga wata mata ba ansariya yar Madina bayan sun gaisa sai ta tambaye ta ina zaki je tace zan je wajen annabi ne in masa fatawa fatawar me zaki masa ina so ne in tambaye shi in ya halatta in ba miji na sadaka sai in bashi Zainab tace ni ma fatawar da zan yi kenan to mun zama mu biyu to jira ita ma wannan tafi mijin ta wadata ha ta zo ta tambaya in ya halatta ta bashi me ta bashi sadaka suna nan sai ga Usama dan Zaidu zai wuce Zainab ta san shi sai ta kira shi tace Usama eh je ka wajen manzon Allah yana cikin jama'a ba za mu iya zuwa mu tambaye shi ba ka tambayo mana sadaka da yace mu yi mun samu abin da za mu yi sadaka amma mazajen mu talakawa ne ya halatta mu basu Usama ya wuce ya je ce ya Rasulullah ga wasu mata can guda biyu a tsaye su suka turo ni in maka fatawa sadaka da kace ayi suna so za su yi sadaka shin ya halatta su ba mazajen su sadakar tunda mazajen su talakawa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru yace wasu mata dake wannan tambayar Usama yace ɗaya daga cikin su dai Zainab ce na santa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa ayyu zayanib wacce cikin zainabobi da muke da su wannan ya nuna akwai masu suna Zainab Zainab da yawa a ina a garin Madina a daidai wannan lokaci sai Usama yace Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud sai manzo Allah yace to dayar kuma wace ce sai yace dayar ba ansari yace cikin matan Madina ita kan ban santa ba wace ma abin da yasa ya santa saboda muhajira ce ya santa tun a Makka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace koma ka ga wa'annan mata idan suka ba mazajen su sadaka ladar da Allah zai ba su lada ninki biyu akan ladar da Allah zai ba su idan da ba mazajen su suka ba sadakar ba
kenan idan kika taimaka wa miji da kudin cefa ne eh ya gagara sai wani naman mai kika siyo an zo biyan kudin lantarki bai da ko kwandala za a yanke kika biya kuma kin yi dan Allah kudin makarantar yara kika cika ko kika biya saboda kina da wadata bai da shi mai yi ne mai kokari da in yana da hali to yanzu bai da shi babu inda zai ke Allah ya sa kina da shi kika yi a madadin sa Allah zai baki lada ninki biyu fiye da ladan da zai baki inda limami ango kike ba sadaka ashe mai gida babban mutum ne amma kina masa gori ki rusa ladan kuma ki hakura da shi a daidai wannan lokaci kamar yadda Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi kuma yuriduna wajha ba sa nafi komai sai fuskar Allah basi wannan dan komai ba sai dan neman yardar Allah neman yardar Allah ce ta suka aikata abin da suka aikata sai Allah ya ce masa wala ta'du aynaka anhum turidu zinatul hayatid dunya kada ka kauda fuskar ka daga gare su ka daga kanka sama ka hango manyan manyan masu kudin garin Makka wai kaman suke da muhimmanci su ya kamata ka zauna da su kana nufin rayuwar duniya kar kai haka wayannan talakawan rike su gamgam su ne na Allah su ne na kusa da Allah wayance manyan manyan da a ce sun rike addini da sun samu daraja to an yi rashin sa'a ba su rike addini ba ba daukakar tasu ce matsala ba ba girman da suka samu ne illa ba ba arzikin ne illa ba illa shine Allah ya girmama su ya daukaka su amma su kuma sun wulakanta addini sun ki su girmama addini a sanadiyar wannan kai manzon Allah kar idanunka ya tsallaka ya kalle su yi watsi da su rabu da su yi hakuri da wayannan talakawan har ran da Allah zai kawo muku buni daga wajen sa shine wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya sai Allah ya ce wala tadi man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furda Allah madaukin sarki yace ya rasulullah wala tadi man aghfalna qalbahu an zikrina kada ka kuskura ka bi wanda muka ainihin rafkar da zuciyarsa daga ambatan mu inji Allah madaukin sarki a yo ai akwai wayanda ba sa matuna Allah akwai wanda ko magana lahira bai so ai har cikin mata akwai yanzu akwai wacce saboda kawai ta miƙe kafa a duniya da kun zauna kuna hira kika ce Allah sarki yanzu ko wata rana war haka duka mun mutu muna cikin kabari sai ta firgigi ta tashi ta ce matsalar kike nan asabe matsalar kike nan sai mutane suna zauna lahira ki kawo musu maganar mutuwa to me wai ta maganar mutuwa ba ta so ai da yake so ya maganar mutuwa to ci gaba da zama karki mutu ba mutuwa bace a ci gaba da zama kar a mutu ai ta rayuwa da Allah zai barki ki ta rayuwa ko lokacin da rayuwar ma za ta zama miki matsala yanzu ka kai shekara 150 akwai wani jin dadin duniya da ya saura lokacin ma ba so yake a tattara kiwa ina kallowa internet wani tsoho dan kasar China shekara 130 a duniya wani tsoho ne dan kasar China shekara 130 ana fira da shi yana ci yana kuka yana mutuwa ta manta da ni mutuwa ta manta da ni shi so yake mutuwa ta zo ta dauke shi dan ta manta da shi saboda matsalar rayuwa da yake ci da yake ba mai imani bane ashe akwai lokacin da mutuwar ma za ta zama gata ne a gare ka akwai sanda ki mutum ma gata ne a gare ki ba mutuwa ce illa ba ki mutu kina yan bid'a ba mutuwa ce illa ba ki mutu kina yan duniya ha ana ta buge bugen kore tsiya tsiya sai an tara duniya an saci kudin miji an zari taliya an sayar an auni shinkafan miji an sayar an yi kiwon agwagwa an yi kiwon akuya an yi adashe an yi waye duk gaba ɗaya sai an gama kuma sannan a wuce kabari akwai wanda yana gaya mun ya mara sai inda zai aje kudin shi a daki saboda wata baruniya da Allah ya hada shi da ita dole ne sai ta yi kudi duk inda ya aje kudi sai ta zara yace malam sai ne kai ga karkashin kafin nake sawa amma sai da ta gano yace na dawo sai in cusa cikin takalmi sai in sa safa ya rube ta gano tace wallahi yace wallahi yanzu na kai matsayin da in ban daki zan je wanka dole ina tafi da kudi na
tace kuma in ta saci kuri na inda magana ta fiki fiki da ido tace to me kake nufi kana so ka laka mun sata ne ko barau ne ya ka dauke ni ni wal kuma ta tada bala'i wai tana turawa gida ana mata adashi ke dauki duniyar nan da sauki wannan duniyar da kuka dauka da zafi wallahi bala'i yake zame mu kullun nakan ba ku wani misali yanzu kan ba wa'azi muka zo ba to hatta wurin wa'azi yanzu kina shigowa nan gurin mata idan suka fara dubawa kasan zanin ki za su fara dubawa kariya nake aga me aka rubuta idan aka duba aga Najeriya wa to ko kallo baki kai ba Niger wa sai a miki kallon hadarin kaza ko sallama kike ba za a ansa ba jama'a sallama nake assalamu alaikum to menene ki shigo ki zauna mana mutane suna magana dole sai kin yanke musu amma da an duba an ga super wax exclusive Sheraton hajiya kai zo kai kuma ta wuri ta zauna kun girmama banza izo nawa ta haddace wace dauka wani wulaka da wata kila tana da hadda izo 10 ita kuma wannan hajiya hadda izo 2 take da shi in duniya da gaskiya waye kamata a fi girmamawa in duniya da gaskiya hadisai nawa ta haddace tana azumi litinin da alhamis tana tashi da daddare taiwa Allah sujada wa nasu niyam a daidai lokacin da mutane ke bacci tana yin wannan kawai ta dauro zani tsumma wannan shi zai bata daraja a cikin al'umma saboda ta sako dan kunnan gol wai yanzu ma saboda tsabar shi hankali wai gol din ma wai sai an duba wani iri ne na Saudiya ne ko na Dubai ko na Bahrain a na lahira ne in ki mutu da shi za a kai ki wace ce ta mutu za a kai ta da gwalagwalai sannan gwal shi yake nuna kuna kina da kusanci da Allah gwal in ba gwal shi yake nuna ana da kusanci da Allah da da su da zani ma duwa ke da bata fiki kusa da Allah ba a wannan satin masu karantawa internet sun gani ana magana hukumar EFCC ta kwace gwalagwalan wai gwalagwalan mace gwalagwalai na naira miliyan 593 wannan gwalagwalai ne kawai na sawa na ado da aka kesa kudin su naira miliyan 593 miliyan 100 sau biyar da miliyan 90 da miliyan 3 wannan gwalagwalan da take ado da su ne inda gwal ne kusa da Allah da wannan bata fi kusa da Allah ba dan gwal ɗinki na 300 kizo kina ni fiki fiki da yau kina zanzarewa yanzu ka je wajen aikin haji ko umra mace zan ta je aikin haji bata sako hakorin gol ba gare take kamar Allah bai karbi aikin hajjin ta ba da dama ba duka ba amma dai akwai su tun daga Madina ni dai akai ni wajen hakori ana isa ita dai wajen hakori ga Rawdatu Sharifa inda manzon Allah ya ce Rawdatu min Riyadul Janna amma bata ce a nuna mata rawda ba sai dai akai ta ina haƙori ni zai haƙori kai in koma gida ba haƙorin nan to ai sai a dauka ma ba makkan na zo ba kaga mace ta je ana kankar haƙorin yana jini ta yi shiru ta kita iyu da mai gida da ya laushi bakin ta jini ya fito da duk duniya sai ya ji labari amma yanzu tun da wajen sa haƙori ne ana kikirkikir saboda hakorin ya karkace ana goge shi domin hakorin gol ya shiga kuma kudi za ta bada a gaba a sa mata wata in ta zo aka sa mata sai ta kwana uku ba ta yi tauna abinci sosai ba ta yi gurgura kashi ita dai ta dawo Najeriya da hakorin gol tana dawowa an yi abin dariya ba a yi abin dariya ba ita wasu an gane ta sa hakorin gol wai a ga tana da hakorin gol a baki wata ba sai ka ce mahaukaci ya sama da ƙasa duka an saka
to yake in mutu sai abin da kide shi, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wannan san duniyar na bala'i, idan mata ba ku rage shi ba ya rinka haifar mana da matsalar da bamu san kanta ba kenan. Kuma ƴaƴanki ki ba su irin wannan tarbiya, yar ku idan za ku aurar da ita ku ba ta irin wannan tarbiya, ce mahaukaci ya sama da ƙasa duka an saka. To yake in mutu sai abin da kide shi, an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wannan san duniyar na bala'i, idan mata ba ku rage shi ba ya rinka haifar mana da matsalar da bamu san kanta ba kenan. Kuma ƴaƴanki ki ba su irin wannan tarbiya, yar ku idan za ku aurar da ita ku ba ta irin wannan tarbiya, ta gane zuwa gidan miji ana zuwa ne a bi Allah, ba wai ana zuwa gidan miji don a samu duniya ba ne. Irin kashedin da Allah ya yi wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadda kokarin su, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan nabi, qul li azwajika, fada wa matayenka, ka ce musu in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya, in rayuwar duniya kai kuka dauka shine makasudin zama a gidan miji, wazinata hada kelekelen duniya, a ci dadi, a sa mai tsada, a yi sitati, a yi fente-fente, wannan shine manufar aure gaba daya, to ba su cancanta ka zauna tare da su ba, ka ce musu fa ta'alaina, ku zo, umatti'i kunna, zan dan jiyar da ku wani dadi, wa usarrihi kunna sarahan jamila, amma zan sake ku saki mai kyau, ba zagi, ba cin mutunci, ba bakar magana. Amma wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, in ku kasance Allah da manzo kuke so a zaman ku na gidan miji, wadar al-akhira, da gidan lahira, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima, lalle Allah ya tanada wa wacce ta kyautata daga cikin kulada mai girma, Allah ka sa mata mu suna cikin masu samu wannan garaba sa. Saurara ki ji abin da ya kamata ki, yayin da aka shiga matsi a gidan miji, ga talauci, ga rashin abinci, aya ta faɗa mana abin da zaki na farko, kiyaye sallah, ki tabbatar da ƴaƴanki suna kiyaye sallah. Abu na biyu, haƙuri, aya ta tabbatar mana da wannan. To abu na uku shine addu'a, abu na uku shine me? Addu'a. Ki rike abubuwa guda uku ki rinka yi a matsayin addu'a. Wasu abubuwa ne guda uku? Na farko, ki yawaita yi wa annabi salati a gidan miji, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ki ta yi wa annabi salati, ki yawaita. Bayan ki yawaita yi wa annabi salati, abu na biyu, yawaita istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, yawaita istighfari da ke da mijin ku, ta yin wannan. Abu na uku, ke yawaita la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wayannan abubuwa guda uku idan ke da miji kuka rike su, kuka yi ta yi a cikin gida, ƴaƴan gida a koya musu, Allah sai ya kawo budi da wadata a gidan, Allah zai kawo da yardar Ubangiji. Wata mata zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijin na cikin tsananin talauci, abinda za a ce ya zama aiki, ana cikin wannan matsala, sai ga matsala ta biyu, ɗansu guda ɗaya aka sace shi, abokan gaba suka ɗauke shi, akwai tashi hankali ko ba tashi hankali? Ɗanki shi kenan guda ɗaya ya girma, ya yi wayo, sanda zai fara taimakon ki an ɗauke shi,
ya mutu bai mutu ba baki sani ba. Wannan yasa uwar ta rinka kuka ba ta bacci, saboda haka mai gidan bala'i ya masa yawa ya rasa inda zai saka shi. Yana tashi sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullah, kaji halin da muka shiga ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, je karke wayannan abubuwan guda uku, je kai da uwar ku yi ta mun salati, ku yi ta istighfari, ku yi ta la haula wala quwwata illa billah. Yana dawa ya ce, ke share hawaye ga abun ya samu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake, ga abin da yace mu ci gaba da yi tare da ke, mai tai masa salati, mai tai istighfari, mai ta la haula wala quwwata illa billah. Tace annabi ne yace, ai tace alhamdulillah. Dama ahlus sunna ce tasha sunna ta koshi, ba irin ki bace da sunnar dai ga tanan dai ga tanan dai hakan nan. An ce to sai me in ai wannan yaron sai ya dawo, tasha sunna ta koshi. Ana cewa daga manzon Allah an gama. Alhamdulillah, matan ahlus sunna kullum na ku addu'a, Allah ya kara wa rayuwarku albarka. Da dama daga cikin ku sun rike sunnar manzon Allah gangan ba daga gaba. Wata matan ma tafi mai gidan fafatawa, in yi wasa ma ita za ta cece shi a lahira ta kai shi aljanna. Kun san me yake faruwa? Da suka rike wannan aka ci gaba da yi, kawai ba dade ba, bai kwanaki masu yawa ba sai suka ji ana kwankwasa gida da sassan, suna budewa kawai sai suka ga yaro a tsaye, dan ya dawo da kafar shi. Ba ma ya dawo shi kadai ba, da suka duba bayan sarau kuma ne da shanu da tumaki ba san iyakar su ba. Uban yace, kai yaro wannan fa ina ka zo da su? Yace, ai waɗanda suka kama ni da muka je daji suka daure ni, rannan sun sha giya sun bugu sun fadi suna bacci. Allah ya taimake ni na kwance kaina, na kamo hanya zan gudo, dabbobin nasu sun fara sabawa da ni, he suka biyo ni, ni kuma ba zan iya kora su su koma ba, shine sai na taho tare da su. Dati ya ce, to gaskiya wannan ba za mu taba ba, sai an je an tambayo annabi. Gidan fa ba abinci, amma saboda tsabar ya fahimci sunna, ga dukiya ta zo, amma ba za a taba ba, sai an tambayowa. Yau wanda bai san sunna ba zai ce masha Allah tabarakallah. Dace sai an je an tambayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa ya samu manzon Allah ya ce, ya rasulullah, yaro ya dawo. Manzon Allah ya ce, alhamdulillah. Bayan ya dawo ya rasulullah, kuma ga irin dukiyar da ya dawo da ita, kuma ga yadda aka yi. Ana faɗa manzon Allah, manzon Allah ya yi shiru, kamin annabi ya magana sai ga aya ta sauka, sai Allah ya ce, wa man yattaqillaha, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh, yayi gangara, inna Allaha baligh amri, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Sai ga aya Allah ya saukar, Allah ya ce, wa man yattaqillaha, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai saba mashi mafita. Allah ya saba wa mutanen da mafita ko bai saba musu ba? Mafita ga yaro ya dawo, yaro kadai Allah ya ce, ah, wa yarzuquhu, sannan Allah zai azurta shi, min haisu la yahtasib, ta inda bai tsammani. Allah ya azurta su ko bai azurta su ba? Ke wannan dukiyar dukiya ce da Allah ya azurta su, a shafar fesu lafiya ba matsala, Allah madaukin sarki ya halatta musu. Kenan abinda ake bukata ki yi, ki ci gaba da yin addu'a tare da mai gida, Allah madaukin sarki ya kawo mafita a halin da ake ciki. Ya Allah, haka ma muna maka godiya da ka bamu zaman lafiya, ko ba samu zaman lafiya ba? Da in zaki je makaranta a tsorace kike, in zaki je asibiti a tsorace kike, likitan ma wata lambar isa je asibitin ba, bom na tashi a kasuwa, bom na tashi a masallatai, mai gida ranar juma'a in zai je masallaci sai ki ban kwana, to ko zai dawo ko ba zai dawo ba? Haka ne ko ba haka bane? Yanzu yau ya zama tarihi ko bai zama tarihi ba? Ya zama tarihi, sai dai abin da ba za a rasa ba. Mun gode wa Allah ko ba mu gode wa Allah ba? Mun gode wa Allah. Shi yasa kullum nake cewa ku daina kuka, dala ta tashi. In dai bom ya daina tashi, to dala ta yi ta tashi, Allah ya bata ta damar tashi lafiya. Domin da tashi bom, gara tashi dala.
da dala ta tashi daban mai tashi yanzu yanzu masallacin nan da dala ta kara sama da wanne kuke so yau min biki 20 take da shi Allah ya kara mata wasu 20 su zama 40 balle ita ma dalar in Allah ya yarda za ta faɗo da yardar ubangiji mun hango haske talakawan Najeriya za su samu sassauci shugaban kasar mu Muhammadu Buhari Allah ka tsare mana shi Allah ka kara wa rayuwarsa albarka Allah ka taimake shi a shugabancin sa kyawawan munufofin sa ga talakawan Najeriya Allah ka taimake shi Allah ka shigo ciki karka bashi da iyawashi Allah karka bashi da iyawashi ƴan kafar angulu da zagon kasa da ba sa so a samu nasara suke so a samu matsala dan a ga musulunci ya gaza Allah kada ka ba su nasara Allah kada ka ba su sa'a Allah ka kunyata su da wayannan kalmomi ana nuna man lokaci yayi nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sallallahu alaihi wa sallam Allah ya saka alheri Allah ya bada lada muna fata wannan wa'azi da malamana Allah ya sa mu aiki da shi kuma in kudi ya ji ko jiki ya tsira muna roƙon Allah da ku take saka wa malamana da alheri da tare mu da shi a duk inda yake ya kara mana kawon kwana mai albarka muna fafatawa nan da shekara 60 zuwa 70 muna nan tare muna kuma wa insha Allah Allah ya ba mu dace idan ya riga har buɗe wani ma ta su kuma to har wani da yawa da kuma tabayoyi insha Allah muna ba Malam Abubakar Usman Borari yayin nazarin wayannan tabayoyi sai karanta wa Malam Ali Amsa wayanda suke har wani kuma har wani ne ma ta su biwa za a shigar da dukkan masu mamala cikin addu'o'i ba sai an faɗi da mu ba Allah Assalamu alaikum warahmatullahi da takarda na farko tana godiya ga dukkan maluma masu hidima wa addini na musulunci da mu bakin daya a ce malam muna so a dinga mana irin wannan wa'azi na mata lokaci bayan lokaci kamar yadda kake a wasu sauran garuruwa na biyu bayan haka muna kira ga malamai da su saka gudunmowa sosai game da yadda tarbiyyar ƴaƴan mu ya lalace game da kalari ina ba da shawara domin gayyatar su domin musu nasiha da shawarwari a tsokoki da ya shafi rayuwarsu kuma insha Allah za su amsa kiran don Allah a taimaka assalamu alaikum wannan baiwar Allah ta kawo shawarwari masu kyau kwarai da gaske kuma a dauki wayannan shawarwari a gabatar da su ga su shugabanni a mataki na jiha wannan taron ma shugabannin na jiha su suka shirye taron to mata sun ce su ci gaba da shirya musu irin wayannan taruka kuma wannan abu ne da yake da muhimmanci sosai mata ba a barin su ba a karantar da su hatta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tara mata haka a ilmantar da su so abu ne mai muhimmanci kwarai da gaske Allah ta'ala ya sa mu dace anan za a ƙara wayar da kansu a saita su akan yadda ya kamata su gudanar da harkokin zamantakewar su na aure da tarbiyya kamar da samu Malam Abubakar Razi na magana akan tarbiyya sannan matsalar matasa masu harkar kalare wannan ma a yi sarwa shugabanni kamar da ta ba da shawara a samu lokacin da za a gayyato wayannan ƴan matasa a zauna tare da su a musu nasiha a karanta musu Qur'ani da Sunna in Allah ya yarda Qur'ani zai tasiri a cikin zukatansu ita kuma Allah ya saka mata da alkhairi na wannan kuma dan Allah malam da hankalin mata da ƴan mata masu zuwa gidan biki suna sa kayan da bai kamata ba har ma ba su sa hijabin ko gere sai su fita haka su ji tsoron Allah irin wayannan ƴan mata kuma wannan magana ce mai muhimmanci kwarai da gaske za mu samu lokaci wata ran musa lecture ta musamman akan wannan in Allah madaukin sarki ya amince domin su gane hatsarin da ke ciki da illolin da ke ciki da yadda suke cutar da kansu ba tare da sun sani ba Allah ta'ala ya samu dace wannan assalamu alaikum malam kamar da bayani akan yadda ke addu'a na mata mata wanda ta zama to mijinta idan yana yawaita mata masifa ta rubuta bismillahir rahmanir rahim ta tafi kafarta da wanki da bashi sha malam haka ya halatta ko bai halatta wannan bokanci ne da malam da tsubbanci da kuma wulakanta alqurani mai girma saboda haka wannan bai halatta ba sannan wannan shi yake nuna lalle akwai muhimmanci a rinka tara mata ana musu me ana musu wazi domin ba kwa tara su kuna musu wazi to ga wata mai wazin ta ce mata ta rubuta bismillah tafi gaba kan ba takawa yake a kasa ba to sai aka rubuta bismillah a wurin an wulakanta bismillah ko an girma mata
ai kun ga mun aka tabi bismillah ko sannan kuma a wanki a zuba wa miji a abinci ko eh kafa da ake tattakawa hakan nan ana tako da ti ko ba tako da ti ana tako kwayoyin cuta ko ba takowa da kuma aka rubuta sai aka wanki aka ba miji ya sha an hada shi da typhoid ko ba hada shi da typhoid ba to kun ga matsalolin masu yawa matsala a aqida matsala a addini matsala a lafiya saboda tsabar jahilci ina fata an fahimci wannan na'am assalamu alaikum malam da tambaya kamar haka malam mai al'ada za ta iya daukar alqur'ani juz 60 wannan matsala ce da mukhtalafin fiha matsala ce da malamai suka yi sabani akai mai hala tana iya daukar alqur'ani mai girma ko ba za ta iya daukar alqur'ani mai girma ba wasu maluma sun ba da fatawa wasu maluma na sunna akan mai hala ya halatta ta dauki alqur'ani mai girma da fahimci wannan amma wasu daga cikin maluma na sunna musamman a mazhabar mutawa malikiya da ake amfani da ita sun tafi akan cewa mai haila ba za ta dauki alqur'ani mai girma ba ina fata an fahimci wannan ina ba ta shawara idan dai tana da hadin da za ta iya karantawa ta karanta da ka ina fata an fahimci wannan ba sai ta rike qur'anin ba amma in kin ga wata ta rike qur'anin tana da haila karki zarge ta akwai maluma na sunna da suka bada wannan fatawa an gane wannan Allah ta'ala ya sa mu dace na malamin ya tambaya akan yaro idan yana bata maka dai sai ka ce a'udhu billahi subhanallah shi ma haka ne fili idan ka ce a'udhu billahi manufar kana neman tsari daga shedanin din da yake kokarin ya zunguro ka a cikin zuciyar karan kai ba ce ba zai zama laifi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane guda biyu suna cacar baki ɗayan ya fusata idanunsa sun yi ja har wasu jijiyoyi sun tattaso masa a fuska sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na san kalmar da wannan mutumin idan ya fada bakin ciki da damuwar da yake ji zai tafi ya bar shi da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wannan bakin ciki da damuwar da yake ji za ta rabu da shi aka je aka fada wa mutumin ko mutumin da ya ambaci wannan kalma Allah ya raba shi da wannan bakin ciki da damuwa idan kin ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba dan ne kike nufin shaitanir rajim din bai zo a'udhu billahi minhu ah kina nufin shaitan din da yasa har abin da yaron ya faru yake nema ya tada miki hankali ya bata miki rai ya dagula miki jini ki fusata shi kike neman tsari da shi ina fata an fahimci wannan wannan ba zai zama laifi ba ba zai zama illa ba ina fata an fahimci wannan muna ma iya cewa ya dace da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma yaron ne kika dauka shaitanin rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim to nake samu matsala na malam mata ne tana tare da miki wanda yake zaki ko sallah yake yi yana kusure amma idan ta bar magana sai ce ni fa ki rabu da ni farko dai kar ta kira shi jahili kuskure ne tunda dai mijinta ne ta rike kayanta da kyau ta ci gaba da hakuri abu na biyu kuma a ci gaba da ilmantar da shi ko yana cewa a rabu da shi a faɗa masa kalmomi masu daɗi ayin kina so ya siya miki sabon zani akwai da kike ki shawo kansa to hanyar da kike bi ki shawo kansa ya siya miki daidai sai ki ci gaba da cikin hikima haka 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 ina fata an fahimci wannan da haka har Allah madaukin sarki ya sa miki na malam ina neman taimako a gun malam na tambaya ina da kishiya da muna zaune tare da ita sai tana nuna min gaba idan na nemi ta ba ni ansa ko dalili sai ta ce babu in na ce ko na miki da ke sai ta ce a a kuma har yanzu idan na zo ne da gashi ka ba za ka ansa ba malam ya zan yi ki ko akwai addu'a da za ka bani abin da zake ke karki gaba da ita ina fata an fahimci wannan daga san da kika zama kishiyar ta aladan cai dalilin gaba riga ya samu baki da bukatar ki tambaya me kika mata abinda kika mata shine kike kishiyar da in yau kika bar ki na zafi gaba da ke ba za ta gaba da ke ba ila fata an fahimci wannan al'ada ce ta mata gaba daya ha musamman matan Hausawa kishi mai zafi ha da kishi ya gwanda mutuwa ko da zaman banza gara ake umar kishiya Allah su turbu kai in ji kishiyar mai doro ya da iya da abun da yafi karfin wuta in ji kishiyar konanniya haka tara in ji kishiyar mai gedowa ta ya nufi ga uwar kishiya ta zama kaza ko kalin magana ku dugawa ne kan kishiya ya kare so kishi abu ne da dama mata suna yi sai dai a ji tsoron Allah a dauke shi da sauki ke kada ki gaba da ita karki fada da ita taitayin mummunan ke ki ci gaba da kyautata mata karki gajiya dan Allah ya taimake ki za a kai lokacin da tana ji tana gani za ta sassauto idan bata sassauto ba ma to ke a wajen Allah kullun kina ƙara daraja ita tana ƙara nisa da ubangiji ina fata an fahimci wannan so kake gaba da
ita karki daina kula ta karki daina gairata karki fasa yi mata alkhairi kanki mata sharri kuma karki bata ta wajen kawayenki da ƴan uwanki da danginki ki ta hakuri da ita haka albarkar girman mai gidan da ya auro ki ya auro ta domin shi ya samu natsuwa da kwanciyar hankali ke kuma ki jira sakamakon ki a wajen Allah madaukakin sarki bala wannan nace na san ma kan ka hure ni amma ina da so ka saboda Allah to ita ba ina addu'a Allah da ta so ni saboda shi shi ko ina addu'a ya so ta za za wai gari lafiya tunda har ga da wajen wazi za Allah ta kai ka kici tunne yake sabo sabani da mahaifiyarsa a saurara ayan buya saurara a saurara ana karanta tambaya mai muhimmanci a saurara wala da bai da yin ci mutum da yake samun sabani da mahaifiyarsa na akwai inda hada su sai ta ci kai ma kai za ka gani kuma har da Allah abin yana damuwa to yana tunani idan na yi aure gaba kada yayin da zan aura da gani ne saboda haka ayi wanda yake da nasiha su ne baki wa wannan gaskiya mummunan al'ada ce mummunan dabi'a ce ke a matsayinki na uwa fa in ki addu'a kan yarki ba sai kin ja ayatul kursi da falaki da nasi ba kin gane da kin fada mala'iku za su karba saboda haka hatsari ne kware da gaske ki wa yarki mummunan addu'a yarki ki ce ai zaki gani zaki ga karshen ki to ai kaza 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 wayannan kalmomi ne masu hatsarin gaske a matsayinki na uwa ki rinka furta irin wayannan kalmomi akan yayanki maimakon haka kice Allah ya musu albarka mana kice Allah ya shirye da su mana kice Allah ya gyara miki mana wa aslihi li zurriyati ya Allah ka gyara mun zuri'ata idan suka yi ƴaƴanki wannan alhali ba su komai ba ba laifin da suka yi miki to zunubi zaki samu kuma Allah ba zai karbi mummunan addu'a ki akan su ba su Allah zai tsare su su gama lafiya ke kuma zaki samu zunubin yi wa ƴaƴanki mummunan addu'a ba bisa haƙi ba ina fata an fahimci wannan Allah ka gafarta mana shine walau ya'jilullahu linnasi sharra istijalahum bil khair laqudiya ilayhim ajaluhum Allah yace yadda yake gaggawa karbar addu'ar mutane ta alheri in sun yi wa kansu ko sun yi wa iyalansu ko sun yi wa dukiyarsu da haka yake saurin karbar mummuna da yanzu ba an yi kurun kus babu kowa saboda sun tsine wa kansu sun tsine wa yayansu sun tsine wa dukiyarsu idan Allah ya karba komai ya lalace ko bai lalace ba to Allah sai yake karba da gaugawa saboda tausayinsa da rahamarsa saboda haka idan bata ji ba bata gani ba kika mata wannan mummunan addu'a to Allah ba zai karbi wannan mummunan addu'a taki ba Allah ka gafarta mana assalamu alaikum malami na idan mutum ne da yake cewa matarsa zaman kuɗi take a gidansa idan kika ba ni kuɗi da na kace auren ki to zan sake ki mai ba sai auren auren ta yana nan babu abin da ya samu auren ta sai dai alama ce ta wannan mijin jahili ne alama ce ta bai san addini ba ina fata an fahimci wannan ba a cewa mace zaman kudi kike yi a gidana in kika bani abin da na kashe na suke ki ba a fadin wannan kalmar wa mace inda ake iya gaya wa mace wannan kalma shine idan mace ta ce ba za ta zauna da miji ba yana ciyar da ita yana shayar da ita yana mata tufafi yana kyautata mata bai cutar da ita yana kula da addini babu inda ya gaza amma duk da haka ta ce ba zan zauna da kai ba akwai laifin da nake yi ne babu akwai abin da na tawaye babu me yasa kaunarka ce kawai ban yi saboda haka bazan zauna da kai ba to Allah bai ce a tilasta ta sai ta zauna da shi ba tunda ba ta san shi ba ta kauna shi sai aka ce abin da ya kashe wajen aurenta ko abin da suka yi ittifaki shi da ita akai ta maida mashi a matsayin kul'i shi kuma da ya karba nan ba sai ya ce ya sake ta ba yana karba shikenan aure ya riga ya mutu ina fata an fahimci wannan babu aure a tsakanin su kuma saki ne wanda babu kome kamin ta gama idda ba dama ya ce ya dawo da ita wannan shi yake cewa kul'i a matsayin ta fashi kanta a irin wannan yanayin ne ake yin haka da mace ba kana zaune da mace a gida ana yin abubuwa komai na tafiya cikin gida kawai da ranka ya bashi ko ka fusata ko ta bata maka rai kawai ka kalle ta ka rinka faɗa mata irin wannan kalma ta cin mutunci daga tsali ba idan kai wannan baka kyauta ba ina fata irin wayannan mazaje za su tuba su gyara amma wannan kalmar bata taba auren ba bata sa aure ya bace ko ya lalace ba aure yana nan garare garo babu abin da ya same shi na malam wannan kake cewa menene abin da kake faɗi na cewa alladhi dangantaka wuri ba da rafiya ne wallan sai ya samu malamin su fassara ki ki samu malamin larabci a kusa na subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa akwai sauran akwai muna so kamar wata addu'a ga nabiya saboda takaddun ne saboda 20 da wani abu
jamoyi ne kawai iri daban a ciki har tunda ba sai an faɗa ba, amma ka game ma Rasulun Allah a haɗa ma da wata addu'a ga Allah dai sai har da wayanda ba su rawaito ba. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, wata bayan Allah tana cewa wai wata nawa ya kamata ta yi ta yaye dan tantana shayarwa, sannan wannan tana cewa tana da cikin karami, tana da yaro kankani, za ta iya zubar da cikin? Na'am, maganar yaye yaro, wal walidati yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridha'a, matar da take so ta cika shayarwa to za ta shayar da yaro shekara biyu cika ko wata 24, amma ba wajibi bane. Allah ya ce liman arada an yutimma ar-ridha'a, ga wanda yaga yana so ya cika shayarwa. In kina so ki cika shayarwa, ya halatta ki ba danki, ki shayar danki wata 24, koda yana zuwa kasuwa yana wuce fa ne yana dawowa, in dai bai wuce awa 20 wata 24 ba, ya halatta a cigaba da bashi mama yana sha. Ina fata an fahimci wannan. Amma idan kika ga yayi kwari yadda abinci na iya rike shi, kuma yana damunki da tsotso ga sauran dawainiyoyi, kika yaye shi ga hakori har da dan cizo-cizo haka, kika yaye shi yana da shekara daya ko kasa da shekara daya ko sama da shekara daya ko kasa da shekara biyu, wannan yayi ba laifi bane. Matukar hana shi wato nonon ba zai cutar da rayuwar shi ba. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka na karshe ne Qur'ani ya faɗa cikawan shine shekara biyu ga wanda ke son kai cika, amma idan baki kai shekara biyu ba baki aikata laifi ba. Sai dai tana cewa tana da ciki karami, sannan tana da yaro take shayarwa. Wannan ba fatawa bace da malamai za su ansa, fatawa ce da likitoci ne masu ansa ta. Sai ki je ki samu likita musulmi kuma wanda yake da ilimin addini, sai ki mashi fatawa, ga jariri na ga karamin ciki ina da shi. Likita, idan na ci gaba da zama da wannan ciki zai cutar da wannan jaririn, ya lahanta shi, ya lalata rayuwarsa. Idan likita ya ce in kika ci gaba da zama da cikin, shi wannan jariri zai tagayyara ya shiga cikin halin niyasu, ya lalace ko ma ya mutu ko na abu mai kama da wannan, to anan ya halatta a zubar da wannan cikin saboda jaririn ya rayu. Shi ake cewa irtikabu a kafin dararaini, wato matsaloli guda biyu sai a ɗauki karamin matsala a bar babba. Yanzu da cikin da jaririn, wanne ne ya fi girma? Jaririn. Wanne ne ya fi zama ga yanan ana ganin shi? Jaririn. Wanne ne ya fi tabbas? Jaririn. To ba za a yi digirgire da tabbas saboda abin da babu tabbas ba. Ko kuma aka ce kelin ce, in kika ce za ki haifi jaririn, za ki iya mutuwa ko za ki iya shiga yanayi iri kaza, to ba za a yi da a salwantar da rayuwarki saboda jaririn da bai riga ya zo ba, da ba a da tabbas zai zo ko ba zai zo ba. Ya halatta a zubar da cikin saboda ke rayuwarki a tsallakar. Amma in likita ya ce ai babu wata matsala, yaron zai iya ci gaba da shan nono, in ya kai lokaci kaza ma kuna iya haɗa masa da madara, zai rayu, babu abin da zai same shi don kin riƙe cikinki, to haramun ne ki zubar da wannan cikin. Menene haramun ne ki zubar da wannan cikin? Ni na taɓa samun irin wannan matsala, ya zama na matata ta tana da jariri, sannan kuma Allah ya azurta ta da ciki. Abinda ne na ɗauke ta na je da ita wajen likita, likitan har yanzu yana nan da rai, Dr. Yarma a nan garin Gombe, likita ne musulmi. Muka tafi tare da ita, shin wannan jaririn cikin zai iya cutar da shi sanadiyar nono da yake sha? Abinda likitan ya gaya mu ya ce ba zai masa komi ba. Daga nan a ci gaba da shayar da shi nono ko da cikin ya kai wata 8, to ya halatta zai iya ci gaba da shan nono ba tare da ya cutu ba. In ya kai wannan matakin, sannan a yaye shi. Idan aka yaye shi kuma daidai lokacin, babu abin da zai same shi. Muka ce to alhamdulillah, yanzu da yayar wacce ita ake goyo a lokacin, ana ce mata Zainab, da ɗanwar wacce ita ce take ciki a lokacin, an haife ta an sanya mata huda, yanzu duk suna nan da rai. Abin da zai baka mamaki ma hudar har ta fi Zainab ɗin ɗan ƙoshi da ɗan bulbul da ɗan direwa hakan nan. Abin da likita ya gaya min ya tabbata ko bai tabbata ba, to wannan ita ce fatawar da likita ya bani, kuma na yi aiki da ita kuma ban samu matsala ba. To amma ki samu likita musulmi wanda kika amince da shi, ki masa irin wannan fatawa. Na ma fi tsammanin irin fatawar da zai baki kenan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, to sallu ala nabiyil karim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid albaraka wannan salati da muke wa annabi rahama Allah ka gafarta mana Allah ka ji kanmu ka ji kan iyayenmu Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira Allah ka kyautata karshen mu in mutuwa mu tazo Allah ka sa mu cika da kalmar shahada Allah ka tarbiyanci iyayenmu mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya wayanda ba su da mazaje a cikin ku Allah ya ba su mazaje na kwarai wadanda suke da mazajen ana neman haihuwa ba a samu ba Allah ya bada yaya na kwarai na gari wayanda Allah ya riga ya bada yayan Allah ya tarbiyance su su zama yaya na kwarai na gari wacce take rigima da mai gidan Allah ya daidaita su zauna lafiya wacce suke rigima da kishiya Allah ya hada kansu su zauna lafiya wacce take fama da ciwo ko mai gidan ko yaran gidan Allah ka warkar da su gaba daya wacce ake gidan haya Allah ka mallaka musu nasu da kansu wacce ake fama da talauci a gidan ana kokowa da masara Allah ka ba su ikon ka da masara wacce ita kadai ce a wajen mijin Allah ka buda masa ya mata amarya a wannan sati wacce bata ce amin ba Allah ka sa a fara da ita ya Allah ya Rahman ya Allah ya Mannan ya khaliqal insani ya fadiral akwan ya munzilal qur'an ji inaka farhamna ma ghayrukar rahman allahumma inna nas'aluka aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karri ilayna al-kufra wal fusuka wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma hasibna hisaban yasira allahumma hasibna hisaban yasira allahumma hasibna hisaban yasira اللهم عافنا في أبداننا وعافنا في أسمائنا وعافنا في أبصارنا لا إله إلا أنت اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من قبر لا إله إلا أنت اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دعاتك اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دعاتك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم انا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم انا نسالك الجنه وما يقربنا اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما يقربنا اليها من قول وعمل اللهم ادب اولادنا على تربيه الاسلام اللهم ادب اولادنا على تربيه الاسلام اللهم ادب اولادنا على تربيه الاسلام اللهم هدي شبابنا شباب الاسلام والمسلمين اللهم هدي شبابنا شباب الاسلام والمسلمين اللهم هدي شبابنا شباب الإسلام والمسلمين اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وهمومنا وهمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم وأكرم نزلهم وسيم مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وغفر لنا اللهم وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا أوانا التراب وفارقنا الأهل والعشيرة والأحباب اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود